Anya kuwa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ba matafiyin cikin lokaci ba ne? Mun sha jin labaran mutanen da ke yin tafiya a cikin lokaci. To fa kila ma Vladimir Putin shugaban ƙasar Rasha ba shi da bambanci da su. Waɗannan hotuna guda uku da kuke gani wadda aka ɗauke su a lokuta masu tazarar shekaru 100 a tsakani, dukkaninsu Vladimir Putin ne da kayan sojojin Rasha a jikinsa. Amma tazarar lokacin da ke tsakanin hotunan guda uku sun sa kokwanto mai yawa. Ko dai Mr. Putin matafiyin cikin lokaci ne, ko kuma dai yana cikin jinsin halittu masu nisan kwana wadda ke fitowa ko da wani lokaci don ya kare ƙasarsa Rasha, ko kuma dai kawai mutum uku ne daban-daban masu kama da shi. Kamar yadda wasu fejinan yanar gizo-gizo suka rawaito, hoto na farko an ɗauke shi ne a shekarar 1920, wannan kuma an ɗauke shi ne a shekarar 1941, shi kuma wannan a shekarar 2015. Bambancin da ke tsakanin hoto na farko zuwa yanzu ya fi shekaru 100, amma har yanzu jikinsa baya nuna wannan shekarun. To ai dama Rashawa mabiya Mr. Putin na ikirarin cewa shugaban nasu na cikin jinsin masu nisan kwana domin ya kai shekaru ɗaruruwa